Jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum. Kamar da kuka sani ni ne naku Usman Mai Bero nake gabatar muku da wannan shiri na daga Kannywood. Har kawo yanzu dai fim ɗin Labarina ya zamto fim ne mafi karɓuwa a cikin fina-finai masu dogon zango, kamar yadda Aminu Saira ya bayyana a cikin shirinmu na daga Kannywood, musamman a yadda ya bayyana wa manema labarai kamar yadda kuke ji daga bakinsa. Ya yi bayani akan cewa shirin Labarina fim ne mai dogon zango wanda an yi tun daga season 1 har zuwa season 9, ma'ana ana yin shirin fim din ne kamar 13 episodes. 13 episodes shine kwaya 13 shi yake bada season ɗaya. To an yi season kwaya 13 har kwaya 9. Yanzu kawo yanzu ana cikin season 9. To kuma mutane da dama suna yabawa, wasu kuma suna ganin ai an canja waɗannan jarumai na cikin shirin fim ɗin Labarina. To amma sai dai abin sha'awa shine mutane suna ganin cewa kamar na baya ya fi ɗaukar hankali, wasu kuma sun fi kallon na yanzu, musamman tun daga season 7 zuwa season 8 zuwa to 9 suna ganin cewa ya fi kyau da kuma karɓuwa su a wajensu. To amma dai har kawo yanzu shi ra'ayi mabambanci ne, daman kowa zai iya ganin cewa shi wannan shiri na Labarina ya fi buƙatar wani ɓangare wanda yake ganin shi ya fi shafa ko kuma shi ya fi ra'ayi a ransa. To har kawo yanzu dai Aminu Saira ya yi alƙawarin cewa zai ci gaba da kawo shirin Labarina har iya inda Allah ya nufi za a tsaya da shi, kamar yadda ya sake maimaitawa a shirinmu na daga Kannywood, kamar yadda aka taɓa wasu ɓangarori daban, kuma yanzu gashi a yanzu haka an kuma juyowa kan ɓangaren Sadiq da shi da su Maryam da kuma waɗanda kuke gani yanzu a cikin shirin fim ɗin Labarina. To amma dai gaskiya fim ɗin Labarina ya ɗauki zafi sosai a yanzu, inda kuke ta ganin cewa za a ci gaba da kawo shirin Labarina duk sati kuna jira ku ga me zai faru. To kuma wasu sai su ga sabanin haka. To da haka aka fi son darakta, da haka ake yaba Malam Aminu Saira a shirin fim ɗin Labarina. To idan kuna son waɗannan bayanai da dai sauransu wanda suka shafi masana'antar Kano, sai ku dinga danna subscribing da kuma alamar ƙararrawa a tashar mu mai suna Head Hausa TV. Ni ne naku Usman Mai Bero, zan rika kawo muku wannan shiri a duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare idan Allah ya kai mu. Ku rika yin subscribing, kuna yin comment domin ba da ƙarfin gwiwa wajen wannan kawo muku wannan shirye-shirye a masana'antar Kannywood. Nake cewa sai wani satin idan Allah ya sake sada mu da misalin karfe 8 na dare.